Yanzu mun tsinci kanmu cikin kunci, rayuwar al'umma na cikin ɗaci. Al'umma ta ki tashi ta nauyin bacci, arewa ko ina zubar da jini. Ya kamata al'umma ta san cewa faɗan ƙabilanci a shiryawa arewa domin arzikin tawa. Iyayenmu lafiya suka yi zaune, ku duba yankin Zamfara suna ƙaura, suna barin muhallansu su yi hijira. Katsina inna lillahi muke ta kira, yankin Naija ya zamo abin kyama. A yau Jos wai faɗan ƙabilanci, hankali ya tashi cikin rashin yanci. Al'umma ta shiga razani ba hayyaci, bayan baya lafiya muke zaune. Maiduguri suna da ƙasa mafi kyau, ga man fetur shimfiɗe ƙasan gidanmu. Boko Haram Amurka ce ta kawo su, amma a yau mun kasa gane makasanmu. Arzikinmu shine silar kokawarmu, shugabanni ba sa kishinmu. Malamai suna raba tsakaninmu, kowa ya bar mu banda zarzaki. Allah ma yana san mu, yana kishin mu, ya sanar da mamayar Amurka kanmu, ya fita haƙinmu, yana cetonmu. Ku zo mu bi shi don canja nahiyarmu. Arewa, Arewa.